ka damu kana so ka samu coins wanda za ka yi amfani da shi domin samun kuɗi nan gaba, kada ka damu. Wannan application da zan nuna ma a cikin wannan bidiyon application ne da ake samun PI coins a ciki, wanda wannan coins ana sa ran nan zuwa gaba zai yi tsada sosai, za a samu kuɗi da shi insha Allah. Wannan application ne wanda ba shi da nauyi, kai tsaye zaka iya yin downloading din shi sa'annan ka samu PI coins ba tare da ka yi wani investment a ciki ba. Idan ka biyo ni zuwa ƙarshen wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da ake samun coins masu yawa cikin sauki ta wannan application ta hanyar yin inviting. Zan nuna maka hanyar da zaka samu coins sosai kuma ba tare da ka yi inviting din ba a zahiri. Assalamu alaikum warahmatullah masu biyan mu a wannan channel. Kada ku manta kuna tare da channel din Hikima and Fasaha TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka a wannan channel, kada ka manta kai kasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka taba alamar ƙararrawa ka zabi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka danna masa alamar like, sa'annan kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. In ka danna a description na wannan bidiyon, ka danna akan wannan link da muka ajiye maka. Mu kuma link ɗinmu yana a cikin WhatsApp, don haka za mu je mu danna akan shi kamar haka. Kana dannawa zai kawo ka zuwa wannan wurin. To abin da za ka yi shine sai ka zaɓi browser da kake amfani da ita. Misali bari in zaɓi Chrome. Kana zaɓar Chrome, za ka jira shi ya gama loading ya buɗe kamar haka. Yana gama loading zai iya bayyanar ma rubutu ga sunan yana bayyana kamar haka. Idan ka duba a nan ƙasa za ka ga inda aka saka download. Kawai abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan wannan download ɗin. Kana danna shi kamar haka, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa Play Store. Yana ɗaukar ka zuwa Play Store. Abin da za ka yi kawai shine sai ka je ka yi downloading na wannan application. Yanzu ni na riga na yi downloading ɗin shi, gashi nan kuna gani yana da reviews masu kyau. Sannan wannan application shine za ka riƙa samun wannan PI a cikin shi, wanda wannan PI ɗin yana da matuƙar amfani. Ana sa ran nan gaba insha Allah za a samu kuɗi sosai da shi, saboda ka yi ƙoƙari ka yi download na wannan application kuma ka yi mining na wannan PI coins ɗin. Idan ka duba nan za ka cewa mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗin shi, sa'annan gashi na da review masu kyau. To ni yanzu na riga na yi downloading, sai in danna akan open. Ina dannawa kai tsaye kun gani ya kawo ni zuwa application ɗina, saboda na riga na yi buɗa shi. To abin da za ka yi shine idan ka zo a cikin wannan application ɗin, kai tsaye abin da za ka yi zai nuna maka wurin da za ka yi sign up a cikin shi. Sai ka saka details ɗinka. Kana saka details ɗinka, kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan fuskar. Bayan ka saka details ɗinka zai kawo ka zuwa wannan fuskar. Abin da yasa ban tsaya na nuna yadda ake sign up a ciki ba abu ne mai wuya ba, za ka iya shi da zarar ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. To kai tsaye abin da za ka yi zai nuna ma arrow wanda zai ce ka danna wannan gurin. Kana dannawa a nan gefen kai tsaye, misali kamar nan gurin, kana dannawa to kai tsaye za ka ga cewa ka fara mining na PI coins. Ta haka za ka samu PI coins masu tarin yawa a cikin wannan application ɗin. Idan ka duba nan ƙasa a nan wurin za ka ga cewa gashi nan kwana 11 ne suka rage a yi launching na wannan PI coins ɗin. Saboda haka yana da kyau ka yi gaggawar yin downloading ɗin shi domin ka gwada kada a sha ba da kai ba. Idan ka diba nan za ka ga cewa invite ne. To na a wurin invite nan ne za ka yi inviting friends naka. Abin da ke ga amfanin inviting na friends to shine zai rika sa mining ɗinka yana yin sauri. Idan ka duba nan za ka ga cewa nan sama za ka ga mining ɗina gashi nan yana gudana, amma za ka ga sai ya jima kamin ya buga, sai ya jima kamin ya buga. To amfanin referrals idan ka yi inviting na friends ɗinka, to mining ɗinka zai rika yin sauri, kai tsaye zai ka tara PI coins ba tare da ka ɗau dogon lokaci ba. Hanya mafi sauƙi da za ka samu referrals na mutane ba tare da ka gayyaci kowa ba shine sai ka zo a nan sama ka danna akan waɗannan ɗigaggan guda 3.
kana danna su kamar haka kai tsaye za su buɗe zuwa haka, sai ka zo ka danna akan profile. Kana dannawa akan profile, abu na farko dai abu mai muhimmanci a ciki shine ka tabbatar ka yi verifying na number ka. Gashi nan inda aka ce account verification, shine zaka zo ka saka phone number ɗinka ka yi verifying ɗin shi. Bayan ka yi verifying na account ɗinka, to yanda za ka yi ka samu referral ba tare da ka gayyaci kowa ba, sai ka zo ka danna akan wannan sign out, gashi nan ƙasa kamar haka, sai ka zo ka danna akan shi. Kana dannawa akan sign out automatically zai kawo ka izuwa wannan wurin, sai ka zo ka danna akan sign out. Kana dannawa akan sign out, kai tsaye zai ɗauke ka izuwa wajen account ɗinka. To abin da za ka yi kawai shine idan kana so ka refill ɗin wani, dama idan ka yi downloading application wannan fuskar zai nuno ma. To kawai sai ka zo ka danna akan continue with phone number, sai ka zo ka zaɓi wannan country code ne, sai ka zo ka zaɓi country, misali Nigeria. Za ka zo ka zaɓi Nigeria a nan, misali ka zaɓi Nigeria a nan, sai ka zo ka je ka kwafi number duk wanda kake so a cikin contact naka. Kana zuwa a nan sai ka saka wannan number ɗin, kana saka ta. Bayan ka saka wannan number, misali kana saka wannan number sai ka danna akan go. Kana dannawa akan go, automatically za ka ga ta tafi, ya ɗauka yana tafiya kamar haka. Za ka jira shi ya gama loading ya buɗe. Yana gama loading ya buɗe, sai ka zaɓi nan password sai ka saka. To domin yin wannan sai ka zaɓi password ɗinka da kake amfani da shi na wancan account naka, sai ka saka su a cikin wannan password ɗin, saboda ko da a ce daga baya kana so ka yi amfani da wannan account da ka buɗa da number wani, kana so ka yi amfani da shi domin kai ƙara yin mining a cikin shi, kaga za ka iya login a ciki. Kawai sai ka zaɓi password ɗin da kake so ka saka, haka zalika ka zaɓi sunan da kake so da username, kawai duk ka zaɓa ka saka. Abin da za ka yi kenan ka samu referral ba tare da ka gayyaci kowa ba, kuma mining ɗin ka yi sauri ka samu coins da yawa.